Mining na Shiba Inu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ka gaggauta mining na Shiba Inu, za ka samu coins wato cikin sauƙi ba tare da wani wahala ko kuma ka sa kuɗinka ka siya ba. Ku kasance da ni a cikin wannan bidiyo nawa. Na gode. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan tasha nawa mai albarka ta Yasan TV. Idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka mana subscribing, ka mana liking, sannan kuma ka mana comment. Mun gode. Kai tsaye directly mu tafi cikin wato bidiyo namu ba tare da bata lokaci ba. Mu namu links din yana cikin wato WhatsApp ne. Amma naku links din zan aje muku a ƙasan description wato saboda yin downloading na Shiba Inu apps, sannan kuma ka yi wato register da su. Da farko muna duba wato inda za mu ɗauko wato links namu na Shiba Inu. Yawa gashi nan kamar yadda kuke kallo, wannan shine links ɗinmu na Shiba Inu. Zai kai mu kai tsaye zuwa cikin wato Play Store domin yin downloading. Yawa ya kawo mu cikin Play Store, saboda haka sai mu taɓa wato inda aka taɓa install. Wato nan kenan za mu taɓa inda aka rubuta install ɗin nan domin wato mu yi downloading ɗin shi. Yawwa mun taɓa, sai mu ɗan yi haƙuri kaɗan saboda ya gama downloading. Kun san downloading abu ne mai wahala. Yawwa yana yin downloading kamar yadda kuke kallo a yanzu haka. Yana yin downloading ne kamar yadda kuke kallo, sai mu yi haƙuri sai ya gama. Muna yin downloading ne. Yawwa kamar yadda kuke kallo ya gama wato yin downloading na, mun gama yin downloading namu na wato Shiba Inu mining, wato inda za mu yi mining namu na Shiba Inu. Da farko gashi ya rubuta mana open, sai mu taɓa gurin a nan kenan inda ya rubuta mana open ɗin nan, to sai mu taɓa wurin. Yawwa idan ka taɓa open zai nuna maka wato fiska kamar hakan nan, zai rubuta maka wato zai nuna maka continue with Google a nan kenan. Gashi nan continue with Google, ma'ana ka yi login da Google account ɗinka ko kuma yaya, shine ke tambayanka. In za ka yi login da Google account ɗinka sai ka taɓa gurin. Yawwa yana kai mu ne a yanzu hakan nan. Zai nuna maka wato zaɓinka. Idan har kana da Google guda ɗaya ko biyu, zai nuna maka cewa to ka shiga cikin wannan Google ɗin. Ni ga wanda na zaɓa nan a cikin nawa, kuma yana kai ni kamar yadda kuke kallo a yanzu. Yawwa kamar yadda kuke gani a yanzu nan gashi nan wato ya shigo da mu cikin fiskar inda muke yin mining. A yanzu haka kun kalla wato ni abun da nake da shi a cikin mining da nake wato na Shiba Inu, ina da 46 point. Wannan shine abun da nake da shi na Shiba. Sannan kuma a nan za ku kalla inda aka rubuta cewa wato plus 2.0 Shiba. Wannan shine abun da zaka dinga samu wato a duk awa ɗaya. Zaka dinga samun Shiba Inu wato kwaya 2 a cikin awa ɗaya. Sannan kuma sama idan kuka za ku duba ga abin da nake da shi a saman nan. Sannan kuma idan har kana so cewa wato Shiba naka ya ƙara gudu, ga inda zaka taɓa nan domin Shiba ɗinka wato mining na Shiba ɗinka ya ƙara gudu. Zaka taɓa nan guri, zaka taɓa wato nan wajen inda aka rubuta plus ɗin nan inda na kewaye ɗin nan, wato zaka taɓa shi. Yawwa za mu taɓa. In kana so wato ma'ana saboda ya ƙara gudu, ka gayyaci mutane kenan, sai ka taɓa wuri. To yanzu yana kawo mu ne, yana wucewa da mu. Yawwa ya wuce da mu kamar hakan nan. Sannan kuma sai ka taɓa nan gurin, wato za ka yi copy kenan wato na ainihin wato links ɗinka ka tura wa wato mutane in kana so ka yi copy. Idan kuma kana so ka yi wato sharing ne kai tsaye, za ka taɓa ne a wannan gurin ina ka rubuta share now. Wannan kuma shine code naka. Yau wato your code, wannan shine code naka wato wanda idan mutum ya sa naka zai ƙara gudu kenan. Nan kuma shine inda zaka yi copy wato ka tura wa mutum links naka. Nan kuma shine inda zaka yi share kai tsaye zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauransu. To wannan kenan kaɗan muka muku daga cikin wato mining na Shiba. Idan har akwai wasu ƙarin bayanai za mu kawo muku a cikin bidiyon mu na gaba. Mun gode sosai da kallon wato Yasan TV. Kamar yadda na faɗa, idan wannan shine farkon zuwanka a cikin wannan tasha, ka mana subscribing sannan kuma ka mana liking. Mun gode sosai.
sai mun tara a wani bidiyo na gaba.